duk ni'imar da Allah ya bamu Allah zai tambaye mu akai. Allah ya bamu lafiya zai tambaye mu akan lafiyar da ya bamu. Ya bamu arziki zai tambaye mu akan arzikin da ya bamu. Ya bamu ƴaƴa maza da mata. Allah zai tambaye mu akan ƴaƴanmu maza da mata da kuma matanmu. Yana faɗa a cikin suratul takasur aya na 8 yana cewa summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Da sannu Allah zai tambaye mu akan duk ni'imomi da Allah ya yi mana. Yaushe? Yawmal qiyama. Yawmal qiyama, ranan alkiyama. Annabi yana faɗa cikin hadisi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne kuma Allah zai tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Fal amiru ra'in wa huwa mas'ulun. Shi jagora makiyayi ne kuma za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Wa rajulu ra'in ala ahlihi. Haka ma mutum za a tambaye shi akan iyalansa. Wa huwa mas'ulun, lalle Allah zai tambaye shi akai. Wal mar'atu, kaga ita mace ra'iyatun ala baiti zawjiha, mai kiwo ne a gidan mijinta. Lalle za a tambaye ta ya ta zauna da mai gidan, ya ta zauna da mutanen gida. Sannan annabi ya ce ala ku saurara, wa kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku akan abin da Allah ya ba ku kiwo. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa alfarma annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.